Yeah, what well, what is style? Why not? You go I'm not sure. Nan ya kamata ku kalla sabbi dan naga akwai wajen daukan hoto mai kyau ma girawun ne anan mai kyau eh ku kalli nan ku kalla update kine musu shi baby kizo na tsaye ku ba da style ba da style ku kalla wannan ku kalla shi wai dai ya kawo na sa muku wani gara basan challenge din mu mai suna kudi na ne wanda na farko akwai babban kyauta na biyu hakan nan har izuwa dai na 10 yawa mu ne arewa VIP an za ku samu waka an za ku samu waka sai ku hawo wannan challenge din domin ku raka shi da Allah mu wa dan kunna mana wakan nan mu dan raka mu dan raka shi wa ku bar ni na ci gumi na ne ku bar tsokaci a baya ku duba wuya na ci Allah ya yarda na cin magaci dole na ci ku bar ni na ci an zo wajen sai ku bar tsokaci kudi na ne ku bar ni na ci gumi na ne ku bar tsokaci a baya ku duba wuya na ci Allah ya yarda